Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Baƙar macijiya, littafi na 2, wanda Rashida Ibrahim ta rubuta. Ni kuma Kusai Ibrahim zan dinga karanto muku shi a kowane mako. Tilo ta ce wa Sujat, kar ka ce za ka je gurin wannan macijiyan dan Allah. Sujat ya juyo ya dube ta yana murmushi, ya sa kai ya nufi ƙofa. Tilo ta ce to shikenan sai ka dawo Allah kiyaye hanya. Inda Tilo take shingiɗa tana ta tunani har bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Tana cikin bacci sai ta ji kira daga sama, an ƙwalla mata kira sau 3. Tilo, Tilo, Tilo. Ta farka a fusace, ta kalli gabas, ta kalli arewa, ta kalli kudu, ta kalli yamma, amma bata ga kowa ba, bata kuma san daga inda ake mata wannan kiran ba. Can Tilo ta sake ji an ƙara kiranta cikin zazzafin murya, da sauri da sauri. Ana cewa, shin kin san me yasa muka barki a raye? Kuma kin san me yasa ake kiranki da suna Tilo? Na san baki sani ba. To duk wannan dalilinsa ne. To gashi kuma ya zo. Me kike tunanin zai faru a kanki? Tilo ta zabura cikin ɗan guntun baccin da ya ɗibe ta. Ana faɗa mata ne a cikin mafarki. Tsoro da ɗimuwa suka ƙara dabaibaye Tilo. Sai tunani mai nauyi ya ƙara sauko mata. Sujat kuma tun da ya fita bai tsaya a ko'ina ba sai bakin wannan kogin. Ma'ana gidan macijiya, amma bai ga kowa ba, sai dube-dube yake yi, amma shiru kake ji. Ya ci gaba da dube-dube, can sai ya hango wani dutse. Ya nufi dutsen, ya je gab da dutsen yana ta leƙawa. Tab sai ya ji an dafa kafaɗinsa. Alaman hannu ne ya dafa shi. Sujat ba tare da wani tsoro ko fargaba ba, ya miƙa hannu, ya sauke hannun da ya dafa shi. Amma ko juyawa ya ga wa ya dafa shi ma bai yi ba. Sai ma ci gaba da yi da duba-dubansa cikin kwanciyar hankali. Ya ɗauki mintuna kafin ya miƙe yana murmushi. Karaf idanuwansa suka sauka akan wani zobe wanda ke ta ƙyalli a ƙasa. A hankali ya durƙusa ya ɗauka yana juyawa yana kuma murmushi. Ya nufi hanyar komawa gida. Duk abin da Sujat yake yi akan idanuwan Bulama yake yi. Shi kuma Bulama wani hatsabibin maharbi ne wanda ya shahara ya gawurta a cikin wannan gari. Lallai Sujat ya ba wa Bulama mamaki matuƙa, saboda a tarihin Bulama bai taɓa ganin hatsabibin mutum kamar haka ba. Bayan ya san Sujat baƙo ne da ya zo gurin Tilo maƙociyarsa, da sauri Bulama ya tashi ya nufi gida. Yana isa bai tsaya a ko'ina ba sai ƙofar gidansu Tilo. Ya rangaɗa sallama a ƙofar gidansu Tilo. Tilo, Tilo, sai da kira sunanta sau 3 kafin ta fito domin ta ga wanda ke kiranta. Tilo tana fitowa ƙofar gida ta ga Bulama a tsaye. Ta ce marhaban, Bulama kai ne? Bulama ya nisa ya yi ajiyan zuciya. Waye shi? Daga ina ya zo? Me yake nema? A haka Bulama ya jero wa Tilo tambayoyinsa. Tilo ta ce, wani abu yayi kuma? Bulama, tambaya nake miki, menene tsakanin baƙonki da macijiya? Ras gaban Tilo ya wani mummunan faduwa. Macijiya kuma? Ta ce ban fahimci inda maganan nan naka ya dosa ba. Bulama ya ce tabbas ganin idanuwa na ga Sujat a bakin kogi, kuma ya ƙarasa har bakin dutsen da macijiyan nan take, ya kuma shiga cikin inda take. Tilo ta ce na shiga uku, me yake ƙoƙarin faruwa ne haka? Shi yasa a kullum Tilo nake yawan miki magana, har kike tunanin kamar na fara takura miki ne. Saukar baki a gare ki akwai mummunan hatsari a cikinta kuma babu alkhairi. Yawan saukar baki shi ya hana iyayenki rayuwa a cikin wannan duniya. Idan baki sani ba to ki sani, idan kuma kin sani kin manta ne to ki tuna. Ya juya ya tafi ya bar ta yi sansarere tana bin shi da kallo, hannunta akan kirji. Ta juya jikinta a sanye ta koma gida. Ta zauna ta ƙara zurfafawa a wani duniyar tunani. Ana cikin haka sai ga Sujat ya shigo da murmushi dam akan fuskarsa. Ya nemi guri a kusa da Tilo ya zauna, yana jujjuya zoben da ke hannunsa. Ya kalli Tilo, ya kalli zobensa. Ita kuma Tilo alamu ya nuna ƙarara tana cikin mugun tashin hankali. Tana durƙushe ta haɗa kai da gwiwoyinta tana ta sharɓar kuka. Ta ɗago kai ta kalli Sujat. Waye kai? Tambayin da ta hurge shi da shi kenan. Ko daga kai bai yi ba, balle ma ya tanka mata. Ya yi murmushi ya murza zoben da ke hannunsa. Ya ɗaga hannunsa sama, ya ƙara kallon zoben hannunsa. Ya ce wa Tilo, ɗago kanki ki kalli wannan zoben da kyau.
Wannan zoben da kike gani ba irin zoben da kika saba gani ba ne, na zubar jini ne, ma'ana zoben mutuwa kenan. Tilo ta miƙe cikin zafi ta ce wa Sujad, waye kai? Na ce waye kai? Sujad ya ce, me kike so ki sani? Bayan an riga an faɗa miki komai, an faɗa miki cikin mafarkinki, dan ni aka barki a duniya, kuma gashi na bayyana. Kuma na ga Bulama makwabcinki ya gaya miki ko ni wane ne. Maganar da Bulama ya faɗa miki gaskiya ne, kuskure ne karɓan baƙi a cikin wannan garin. Amma ni karɓata, kake ɗauke shi a matsayin damuwa. Ki kwantar da hankalinki Tilo. Tilo ta ce, ni ba wannan nake buƙatan ji ba. Kawai ka faɗa min kai waye, kuma me ya kawo ka gurina? Sujad ya kalle ta, ya ƙara kwashewa da murmushi. Cikin ɓacin rai Tilo ta ce, ba murmushi na ce ka min ba, so nake ka faɗa min kai wane ne? Sujad ya ce, dakata Tilo, idan har kunnuwanki da gangan jikinki za su iya ɗaukar maganganun da zan faɗa miki akan ko ni waye, to samu guri ki zauna, zan faɗa miki. Tilo tana zama, to, laifin daɗi ƙarewa. Mu haɗu da ku a littafi kashi na 3 don jin waye Sujad, me ya haɗa shi da macijiya, kuma waye shi. Kar ku manta, Rashida Ibrahim ita ta rubuta muku. Ni Kusai Ibrahim nake karantowa. Ku ci gaba da like da comment, ku ci gaba da taya mu sharing a kowane group ɗinku. Gyara, ƙorafi ko kuma yabawa duk muna buƙata. Kada ku manta, ku danna muna subscribe a wannan YouTube channel ɗin mai suna Jikunawa TV. Mun gode da kasancewarku a Jikunawa TV.